shine ya ɗauke ni kuma ya yaɗa wa duniya. Bayan mawaƙi Deezell ya fito ya musanta zargin cewa shi ya yaɗa bidiyon jaruma MaryamBooth. Jarumar ta yi magana a karon farko inda ta tabbatar da shi ne ya ɗauke ta kuma ya yaɗa ta, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewa, "Jawabina, ina da masaniyar wani bidiyo da yake ta yawo wanda ya kasance ni ce a ciki kuma an wallafa shi a shafukan sada zumunta da dama wanda kuma dubunnan al'umma sun kalla zuwa yanzu. Da farko da na so ne shiru har sai hukuma ta kammala bincikenta. Amma jawabin wani mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i wanda aka fi sani da Deezell ya saka bani da wani zaɓin da ya wuce ni ma na ce wani abu a matsayina na mace kuma jaruma kuma sananniya. Ba zan taɓa barin wannan abin ya tafi haka ba. Game da bidiyon, zan iya tabbatar muku da cewa shi wannan mutumin Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha yi min barazana akan cewa zai saki bidiyon idan har ban bashi kuɗi ba. A matsayina na jaruma mace kuma sananniya ga miliyoyin al'umma, na iya bakin kokarina domin na kare mutuncina ta kowace hanya. Amma ba da sani na ba, bidiyon da aka yi shekara 3 da yinsa ya fita. A cikin irin wannan yanayin baka da damar yin wani dogon nazari kafin yin wani jawabi. Tabbas Deezell tsohon saurayina ne kuma shi ne ban sani ba ya ɗauke ni a bidiyo a yayin da nake canja kaya. Tuni na tuntuɓi duk hukumomin da suka dace domin ɗaukar duk matakin da ya dace akan duk wanda ya sanadiyar fitar wannan bidiyo. Ina godiya ga 'yan uwana da abokan arziki musamman ma masoyana da suka yi ta lallashi game da nuna alhini a gare ni a cikin wannan mawuyacin hali da nake ciki.